Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Drama Boy aka TK Gaye. Ku kasance tare ku searching wato YouTube TV channel a cikin YouTube. Wato shi YouTube TV channel ya zo muku da abubuwa daban-daban na wannan zamani. Technology, idan an sace maka wayar ka ta yaya za a yi ka gane wanda ya sace ma waya, har ma da hoton wanda ya sace wayar. Idan budurwarka tana chatting tare da wani ta barka a gefe, yaya za a yi ka gane? Ka nemi Yusuf TV ya zo muku da wannan technology domin koyar da ku da wayar da kanku da wayar da kan samari da 'yan mata da duk al'umma matasa masu yin abubuwan da suka shafi yanar gizo-gizo. Yusuf channel TV ya zo muku da wannan abubuwan ne don ci gaban ku da kayatarwar ku. Ku yi sacin domin ku danna ƙararrawar Yusuf TV. Ku danna ƙararrawa, ku yi subscribers, ba don komai ba don ku samu ci gaba a duk inda kake a faɗin duniyar nan baki ɗayan taranka ta kaf. Idan ka je China, Kamaru, Sudan, Chadi, Saudiya, Canada, kai duk duniya ba ban ware muku ba ko ina ba. In dai ka kamo Yusuf channel YouTube, Yusuf TV, lalle za ka samu wannan abubuwa ba don komai ba, za su kawo maka karuwa da ci gaba a kwakwalwarka da abubuwan da ke faruwa na technology zamani. Samari da 'yan mata, Yusuf TV naku ne, Yusuf TV nawa ne, Yusuf TV naku ne. Ka danna subscribers, ba don komai ba har da ƙararrawa za ka ji kwam labaran sun duro a inda kake. To na muku fatan alkhairi, ku kasance da Yusuf TV, Yusuf TV, Yusuf TV on YouTube. Everybody and this world kowa da kowa na hina عشان أكلمكم عن الدراما بوي. خليك مع اليوتيوب إلا يوسف تي في على هذه الدنيا في العالم عشان أكلمك أنا دراما بوي aka TK Gaye. تعال يا شباب، تعال والبنات وكلنا الشباب، وتعال اللي يوتيوب يوسف تي في والله تشوف الأقرار ولا تشوف الأشياء كثيرات.